go in mahaukacin da haga irin su ne ka gani da kuɗi cikin jikka to haka mu je ko nawa mu ni ho bari ka jiya wallahi duk da kake gani mahaukaci ko jariri ne ni wallahi ban yarda da mahaukaci ka samu dama wai an je ko ni wallahi mahaukaci shi ya sanadiyar mutuwar ku Usman ne shayi ba ka Usman ne shayi gakka da mu bari in je yanzu abinda annan za ka gani amma dai ni ban zuwa ka sai ka dibo ina akwai kuɗi ka doko mu amma dai wallahi ni mahaukaci da kake gani ko ciki ne wallahi ban yarda da mu wai za ka kai Bye.